Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkan da warhaka. A yau insha Allah za mu nawa ga za ka haɗa logo irin wannan cikin ƙasar minti ɗaya ta yin amfani da AI. To sunana Hussein Halad na so one a koda yaushe. To bari mu je mu haɗa logo. Za mu haɗa amfani da Coffee Lot na kamfanin Microsoft Illustrator. Alhamdulillah, search for connection. Yana kan buɗe. Bayan ya buɗe zai baka fuska haka. Rather than asking me anything, to kada ku ta abin da kake so, za mu ce mana create a realities logo design. Kana gani? Buɗe karakter sai musa sunan logo. Amsa sunan logo in karakter letter ne. Na so one touch sani. Kuma mun yi musa na so one touch ɗin kawai. Yan marfe karakter nan danna alamar enter ɗin nan. Wannan na gama jira shi ga nan. We'll try to get ahead that. Shi nan yana kan jujjuyawa, yana kan loading, yana kan kira nan. Yana kan ɗan mana logo ne. Za mu jira ɗan yi faka-faka da ɗan yi sauri domin ya haɗa mana. Kuna ganin ya haɗa mana logo? Ba graphic design ɗin da zai haɗa mana kai wannan logo a ƙasa da minti 10. Kamar wani wannan ba ƙasa da minti 1 ya haɗa mana shi. Gashi nan ya baka samfur kala da kallon yaso sai ka yi download wajen sharing din nan ga yayin dugu nan guda uku ya taba shi domin ka yi download. Haka idan ne ba za ka zuwa za ka sai maka create misali add a some seven element of logo amma dan nan da ka muna so ka tsaya mana design ne mana ba muna so ka ƙara mana wasu abubuwan ciki. Haka idan ma kallo ne za mu ce ƙara mana kalo canza mana kalon da muke so zuwa wannan. Kuna gani? A shi nan har ya kuma haɗawa sai dai already ka yi downloading bai maka ba za ka zuwa ka zaɓi wanda maka ciki duk irin samfurin logon da kake so zai haɗa maka cikin mintuna ƙalilan. To, na gode masu One TV.